Yawa masu mu barkanmu da yau, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan sabon shiri namu na jiya ba yau ba. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta kasa da ke nan gara Argungu, wanda aka fi sani da suna Kabanci Station, ke kawo muku a kowane mako.